ilaihi raji'un. Yanzu yaran na haka zai bar gina kaca-kaca. Ko wanke bai ba? Wannan yaran yana maganin sanyi. Almajiran taron kai can cikin kwandiga wallahi. Can cikin kwandiga. Can cikin kwandiga. Cikin Maiduguri. Hena kai. Gahi yaran nan zai tafi wannan zai tafi wannan. A dalilin sama yanzu ban na iya tafiya sosai. Amma da na meke na fi gwafan nan. Dan kusuwan yara na ba da tafi gida. Ba an je gidan kai malam iri ma'adu. Sulaimanu innahu bismillah kufur sa laisan makabru fata bazukum wa inna wa illa haba baba kai ma hidin na faɗa maka ka daina zuwa kan hanya ka zauna ha hidin faɗa maka ai ka daina zuwa kan hanya ka zauna kai da ka san ka kiwo ta rago bai faɗa mai neman tsokana da za ka zo kan hanya ka zauna to ka baba haba baba yanzu ga abin da ka zo yanzu ni za ka ci haka kan ka bani hakuri ma inna lillahi wa inna baba ya kai tusa fanka yana ji na gano ne sai ke gudun ya biyo ka to dan ne dole mu da na tafi mun gagara hajji mun yakin hudu mun yakin alƙiya mun yakin da muka samu a hajji da rabu yancin kai wallahi baba kai ka fita ba to ka fita din na ce maka da ka fita wai ni da na fada ma mun yaƙi ka daban-daban me abu ne da bata mana rai ana biyo ka haɗa kira da ke ka ba mu na rama ma ba to fice la to ara lafiya na ji maka wani dan yegu wallahi na san yanzu haka ba ya fara cin sama na san ba ma problem na ya fara kai bauta ce ta taka ne ko magana ma ba ka yi ko kai dan ya kauri soya da yin dabori ya fi idan ya dau hanya gani da ɗan sahuna na gama ɗan gidana za mu je mu kwana ba mu fita da rana ma ci mu